Tofa, masu magana sukan cewa wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, sannan kuma ramin mugunta a gina shi ɗan kaɗan kaka gina shi ƙato, saboda in dai ka gina shi ya ƙato wata ran kai ma za ka rufta ciki. Lallai babu shakka akwai matuƙar cakwakiya a cikin wannan shirin na labari na, bisa irin yacce mai martaba ya yi da su akan su ba da yaron Yarima Ahmad a lokacin da suka ce su fa san ba su ba da yaron Yarima Ahmad ta sulhu ba, inda mai martaba ransa ya matuƙar ɓaci sosai, sannan kuma ya biya nuna musu asalin izarsa da kuma asalin isarsa da kuma irin mulkin da Allah Ubangiji ya bashi. A lokacin da mai martaba sarkin Gabas ɗin ya sa a kama Yarima Ahmad ɗin tare kuma da mahaifiyar Sumayya da kuma ita Sumayyan kanta da Aliyu Farzo mijin nata. A lokacin da mai martaba ya ce shi ya ci mutuncinsu kuma shi ya sa an musu abubuwan da ba su taɓa tunani ba. Lokacin da mahaifiyar Sumayya ta durƙusa tana ba mai martaba sarkin Gabas ɗin haƙuri, inda ya ce fa ai duk wani mazancen haƙuri da kuma duk wani zance ya riga da ya ƙare, saboda mai martaba ba irin ƙoƙarin da bai ba a game da cewa su fa da yaron Yarima Ahmad, sannan kuma duk wasu abubuwa suke faruwa dama ita take ziga iyar tata ita Sumayya. A lokacin da mai martaba ya umarcin a ce a je a dawo da ita Sumayya cikin gidan Gabas ɗin, lokacin da kuma ya ce a bata zaɓi a bisa irin gidan da take so ta zauna, ko da ba a gidan Gabas ɗin za ta zauna ba ta zaɓa duk inda take so ta zauna, inda mahaifiyar ce ta ziga ta sannan kuma ta ce mata san ba ta koma wannan gidan ba ko kaɗan, sannan kuma aurenta da Abba Galadima ya riga da ya ƙare. A lokacin da take nuna mata ga Aliyu Farzo tun da tsoron saurayinta ne ta samu ta aure shi, inda mahaifiyarta ta ziga ta kuma sannan ta auri Aliyu Farzo. Sai dai har a yanzu haka Sumayya ba ta jin daɗin zamanta da Aliyu Farzo, a lokacin da kuma take da na sanin zamanta da Aliyu Farzo ɗin. A lokacin da Sumayya take tunanin zamanta da Aliyu Farzo ba ƙaramin tashin hankali bane da kuma wulaƙanci, saboda bisa irin abubuwan da suke faruwa tsakanin Aliyu Farzo da kuma yarinyar nan Ikram. Inda Sumayya take tunanin kuma ta yi zaɓen tumun dare, sannan kuma mahaifiyarta ta riga ta mata zaɓe na gaggawa, bai kamata a ce mahaifiyarta ta mata irin wannan al'amari ba. A lokacin da Sumayya ta fara da na sanin auren shi Aliyu Farzo ɗin. Lallai babu shakka a yanzu haka tsakanin mahaifiyar Sumayya da kuma ita kanta Sumayya da Aliyu Farzo, mai martaba sarkin Gabas ya sa an kwashe su an je an ajiye su a guri na musamman, bisa irin sa'insar da suka da shi da kuma jayayyar da suka da shi a game da zuwa ɗauko ɗan nasu Yarima Ahmad. Wannan al'amari ne ya matuƙar ɓatawa mai martaba sarkin Gabas rai, sannan kuma mai martaba sarkin Gabas yake so ya gargaɗe su bisa irin abubuwan da suke da shi na jayayya, sannan kuma yake so ya nuna musu irin ƙarfin iko da Allah Ubangiji ya bashi a nan duniya, sannan kuma yake so ya hukunta su bisa irin wulakancin da suka yi mai a baya da kuma irin abubuwan da suka dinga yi mai a yanzu. Sai dai mai martaba sarkin Gabas ɗin bai so ya musu irin wannan al'amari ba, amma bisa irin taurin kansu da kuma rashin jin maganarsu da kuma rashin bin shawara, a lokacin da mai martaba sarkin Gabas ɗin ya sa da aka tattaro su. Lallai babu shakka Baba ɗan Audu ya ji matuƙar daɗin wannan abin da yake faruwa, a lokacin da yake faɗawa babban aminin nashi Rabi, daman shi da ya ce mai duk wanda yake ji ba zai ki gani ba, sannan kuma shi da ya faɗa mai shi daman ba kowa bane ba, shi talaka ne banza a banza, sannan kuma bango abin jingina. A lokacin da yake ƙara tana mai irin abubuwan da suke faruwa, a lokacin da Abba Labagardama ya ɗauko ƙafa ya zo zai shiga gidan Baba Rabi yake yunƙurin hana shi, inda Baban Audu yake cewa wai waye kai ka isa ka hana Abba Galadima shiga cikin gidan nan, kana talaka banza a banza kuma sannan bango abin jingina, kai baka isa ka hana Abba Galadima shiga cikin gidan nan ba, kai yanzu aka ce ka tare shi ma har zaka iya shan gaban sa ma ka ce zaka tare shi. A lokacin da Baba ɗan Audu yake ƙara yi wa babban aminin nashi Baba Rabi honin, sannan kuma yake karanta mai yanzu ga irin ta gashi nan matarka ta riga ta jefa ka a wannan hali na bakin ciki da kuma kunci, saboda kai a lokacin da duk wata magana da kake saurara baka taba bin sauraron mu, baka taba jin maganar mu, sannan kuma baka sauraron mu in mun faɗa ma magana, to gashi nan matar taka dai wacce kake jin maganar ta, sannan kuma wacce take juya ma gidan naka ba tare da kai ka juya ba, to gashi nan irin masibar take nema ta sa ko kuma an ce ta saka. Yanzu ma kaɗan ka fara gani in dai zaka dinga biye maganar matarka, a ce kai ba za ka dinga yin magana da kanka a gidanka a ji ba, shi dai matarka ta dinga yin magana wacce za ta ce ayi in ta ce a bari ko za a bari, to in dai ku za ka ringa wannan to ka shiga uku sannan kuma ka lalace. A lokacin da ɗan Audu yake ƙara faɗa babban aminin nashi Rabi, ai ni Rabi ka riga da kamun kunya, saboda yanzu ka riga da ka zama mijinta ce, amma mu dai Allah Ubangiji ya raba mu da irin wannan al'amari, sannan kuma aure na da kake zuwa kai bakin ciki kake min hasada, to aure dai an riga da an ɗora shi tare da balangada, kuma a yanzu haka balangada tana cikin gidana a ajiye cikin ƙoshin lafiya da wadata,
sannan kuma ina so in sa ma rana domin ka zo ku gana da balangala ku gaisa. Amarya ta ɗan yi ma abinci kai ma ka ci ka ɗan ji irin abubuwan da nake ji, ko Allah Ubangiji zai sa kai ma ƙara ta uku, tun dai kaga yanzu na riga da na kamo ka, ni ma na yi ta biyu. To in ka ƙara ka zama ta uku, to ni ma daga nan sai in ƙara in zama ta uku, saboda ni a yanzu haka mata huɗu nake son aure, bisa irin buɗin Allah, a bisa irin buɗin da Allah Ubangiji ya min a 'yan kwanaki. A lokacin da Baba Rabe yake cewa akai buɗin da Allah Ubangiji ya ma, har yanzu mun rasa gano ta inda kake samun kuɗaɗen nan, ta hanya halak ne, ta hanya haram ne, mun rasa gano irin wannan abubuwa. A lokacin da Baba Dan Audu yake cewa a'a kai shiru, kar ka sige ka ce zaka tsananta bincike, saboda in ka ce zaka tsananta bincike to za ka kai kanka da halaka, saboda komai zai iya faruwa da kai. Wannan arziki da gani daga Allah ne, sannan kawai ka tsaya ka zuba ido, saboda Allah Ubangiji ne azurta ne. In kuma ka ce za ka cika bincike to za ka shiga matsala, sannan kuma za ka shiga uku, kuma zan haɗa ka da gidan mai martaba sarkin Gabas ɗin. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu domin samun labarin da zarar mun ɗora a kai.